Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, fatan mun sha lafiya. Ya kai dan uwa, yadda kake mai azumin nan kuma kake cikin watan azumi, yana da kyau ka kiyaye harshenka daga ambato ko kuma yin maganganu marasa amfani. Domin kuwa harshe da kake gani duk da kasancewarsa gaba mai saukin motsawa, ya kasance yana da matukar hadari, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dogon hadisi na sahabi Mu'adh dan Jabal jan hankalinsa dangane da kiyaye harshensa. Sahabi Mu'adh bin Jabal yayi mamaki, yace yanzu mu dinnan dama za a iya kama mu da abin da muke furtawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa, kai canka, shin ma akwai abin da yake kifar da mutane a cikin wuta akan fusakunsu ko kuma akan karan hancinsu a ce girba abin da harasansu suka shuka? Domin kuwa harshe ya kasance duk da kasancewarsa a gaba mai sauki, gaba da tafi kowace gaba sauki a jikin dan adam yayin furtawa, kuma ba ta gajiya, amma kuma ta kasance mai hadari wanda za ta iya jefa mutum cikin wuta iya nisan da Allah kaɗai maɗaukakin sarki ne ya sansa. Da haka ya kai dan uwa, ka ribaci harshenka a wannan wata mai albarka, ka kame shi, ka san me za ka dinga faɗa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wani hadisin, ubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. So da yawa akan sami mai azumi ba shi da komai a cikin azuminsa face yunwa kawai da ya sha. Saboda me? Saboda rashin kiyaye harshe da kuma wasu abubuwa da mutum ya shiga. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu kiyaye harshen su, kuma Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin harasan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.